a matsayinka na producer, executive producer, sa'an nan kuma jarumi a wani lokaci ma director, me za ka ce dangane da wannan cece-kuce da yake ta kaiwa da komowa a masana'antar fim ta Kannywood, musamman wasu ta samu asali daga wasu zantuka da wani abokin sana'ar ku Abdullahi Amdas ya gabatar a gaban wata hukuma da ke jihar Kano, ma'ana hukumar Hisba? Wannan babu abin da zan iya cewa akan wannan magana ce wadda wani ɗan cikin masana'anta ya zo yi, so amma ni a tunanina ya zo ya yi ta iya fahimtar sani. Kasan a kodayaushe idan ka ga mutum ya cika naci akan abu ko ya cika magana akan abu, ba mamaki yana yin wannan abu. Ka fahimce ni? Shi yasa ya zo yake yin maganganu akan abu. So amma a tunanina kowace al'umma ta duniya ma, ba iya munan ko 'yan fim ko Najeriya ko Afirka ba, iya ta duniya, kowace al'umma akwai ɓata gari a cikin kowace, ko cikin 'yan fim ne, ko cikin 'yan siyasa, ko cikin malamai, ko cikin meye dai, duk wani abu da kake yi a doron duniya, kowane al'umma tana da ɓata garinta a ciki, tana da shi. Kowa akwai yanayin daidai gwargwadon abin da kake yi na wanda yake daidai ko kuma ba daidai. Sannan yau aka ce yau ka kai munzalin da ka kai irin a ce ka mallaki hankalin kanka, to ka san abin da yake daidai, ka san abin da yake daidai, ba sai wani ya nuna ma ba. Yau idan kisan kai ka san kayan kisan kai, za a iya kama ka a hukunta. So dan ya zo ya yi wannan maganar, matsalar shi ne ka zo ka yi mutane ci gaba ɗaya, mutane ka za su yi ko wani abu, shi ne baka yi musu adalci. Amma ya zama da cewa ni dai ban sani ba, amma abin da ya faɗa tunda an ce ba a kama mutum da laifi sai an ga ya aikata wannan laifin. Kawai a zo a ce wane yana zina ko wane yana kaza ko wane kaza, ka kama shi. Idan ka kama shi ka taɓa ganin shi yana yi, to wannan kana mutum za ka fito kai magana. To amma ni a tunanina duk abin da za a yi da zan iya furta shi, in dai na san akwai ne sai na cewa ne, duk abin da zai faru sai dai faru. In dai na san ana yin, kuma zan iya fito an gaya ma duniya cewa suwa ne ko kuma wani kungiya tana wani abu da ba shi kenan ba, in dai na san akwai wasu sai na bude su. Amma idan na san cewa dama ƙarya nake, ƙazafi na yi, na faɗi, so ga damunmu ne mu kyale, ga damunmu ne mu ɗauki mataki a kai, saboda gujewa faruwar irin wannan abin koda nan gaba. Ni na san dai ina da hankali, ina da tunani, sannan na mallaki hankalin kaina, ba yaro bane ni. So duk wani abu da zan yi mai kyau ne kuma da kyau na sani. To da haka ban ga wani dalilin zai sa wani ya zo ya ce mana ai mu kaza ne, sai kuma a zo a ta wani ce ku ce akan wani. Ni inda ni ne ba haka ya kamata a yi ba. In ni da ni ne ba haka ya kamata a yi ba. Ya fito ya yi wannan maganar ba, to sai a kira shi, sai a zaunar da shi, ka ce kaza, su waye kawo mana. In yana da dalilin shi ya bada, in bai da dalilin shi kawai in hukunci ya kama kai ka ɗau hukunci ta shaidar ƙazafi, don wannan ƙazafi ne. Saboda ina ciki, duk wani ɗan cikin masana'antar fim yana ciki. So ko a ina nake zan iya ɗaukan makaina mataki akan wannan abu. To amma Malam Ali, wani abin mamaki da ya zo da bazata, duka mutanen gari da sauran al'umma, ina jin babu wata annoba daga baya da ta zo musu, hankalin kowa ya tashi. Ba zan manta ba, Malam Fantami yana kan mukaminsa na ministan sadarwa, an bisa kanami aka yi ta kiraye akan ya rufe TikTok. A fahimtar wasu malamai ya rufe TikTok. Sai ga shi abin mamaki, wai kuma 'yan TikTok ne suka samu tarbiyya da da'a da tsarki da imani
da fin kusanin addini kuma muka ga suna ta atakin cewa ku ba mutanen kirki bane, suna ƙoƙari dai su tabbatar da abin da aka faɗa su ce ai haka kuke. To dama kuna da wata jikakkiya da su ne ko dukkansu su ma sun so su shiga fim ne bai shigo ba, sai suke ganin to ga ranar ramuwa ta zo bari su yaƙe ku, ko dai kuna da wata jikakkiya ko kuma ya abin yake? Kasan su 'yan TikTok daban, ka gane wasu mutane ne wa'inda a cikinsu 'yan kalilan ne, ba su da wani ce gaba ɗaya ba, 'yan kalilan ne masu tabbatar da wani abu da ya zama to mai kyau a ciki, amma duk sauran mutanen yawanci gaskiya ya za maka kalli wa'innan mutanen wai ka dinga haɗa mu da su. To ai mun ga misali ai Murja Kunya wacce tana cikin dai waɗanda wasu malaman ma addu'a suke mata, suna ganin kamar kanta ba lafiya ba, to kuma har da ita a kalubalantar ku cewa ba ku da tarbiyya. Kaga ita alhamdulillahi kamar dai ta samu digiri na tarbiyya, musamman dube da irin raye-raye da abubuwan da take a TikTok din. To wannan abun ya ba mutane mamaki da al'ajabi, dama ashe kura tana iya kiran kare maye, ko dai ba mu sani ba dai ya aka yi. Ka san shi dan fim a duk duniya duk inda yake wani mutum ne da ake mai kallon ma yana mutuwa wuta da shi. To me yasa shi haka ake ma dan fim kallo? Saboda abu biyu ne, ko hassada da ake masa saboda ana ganin yana yin wasu abubuwa na ci gaba a duniya, sannan yana isar da wani abu wanda yake atake akasin wasu mutane wanda su ya kamata su isar da wannan saƙonan ba su isarwa Yesu, sannan suna kaiwa wani matsayi a ƙasa ko a duniya wanda yanzu dan fim zai fara harkar fim rimi sai ya gan shi Allah ya kashi wani matakin da baka taɓa tunani. So su kuma waɗanda aka ɗora mu alhakin tarbiyyantarwan da isar da saƙon imma na addinin musulunci ko kuma wanda ba na addinin musulunci ba, sai ka ga kai ɗan fim da kayan saurin isar da wannan saƙon akan su da aka ɗaura mu alhakin isar da wannan saƙon, su ba samu sun kai wannan gurma kai kakai. Akwai wannan ta farko matakin hasara. Sannan abu na biyu, maganar Murja da kake yi, ni ma na sata lissafi. Ba wani maganar cewa a ce wai ba ta da hankali, a'a. Ai kana kallon mutum mai tarbiyya ka sani, kana kallon mutum mai tarbiyya. Mu ai mun ga mu abun mamaki, ka san abin da ya zo da bazata shine a maganar Abdullahi Amdas kamar tana nuna duk wata mace, namiji ko mace da ya kai matuƙa, ya yi gida, ya yi mota, ya yi sutura, ya yi rufin asiri, to ko dai ɗan luwaɗi ne ko mazinaci ne ko kawali ne. Kuma babu daɗewa in ba zan manta ba, Murja take karmasau masa take shigowa TikTok, take yan maganganunta, take nuna ƙauyensu da rashin lafiyar babanta da cewa ta ne masa hidima. Yau kuma a wasu ruwayoyi ana ganin Murja tana hawa Lexus, kuma dai ba a san jarinta ba, kila dai iya TikTok ɗin ne jarin. To sai muke mamaki, to wanda yake da irin wannan profile ɗin yau kuma ga shi yake atakin wasu mutane da kila suna da ofisoshi, ban san ofishin Murjan ba ko kai ka sani. To dama dai na ɗauka ai irin ita ma sun ware wata masana'anta ne daban tasu ta 'yan TikTok, wanda su ma tun da celebrities ne a matsayinsu na, duk da ban sani ba ko sun san sunansu influencers. To dama su ma suna zuwa da wani jari ne TikTok ɗin, gobe kuma sai a ganka da miliyan 100 kaza ko adadin haka dai, tun da lallai a wasu ruwayoyi musamman ma ita dangane da bidiyoyin da take da yadda take nuna ta shigo gari jiya ba yau ba, tun da ai kamar shekaran jiya aka fara TikTok ɗin. To kenan haka ma wannan abin yake applicable a harkokin mutanen cikin gari, cewa duk wanda ya gida, ya mota, ya arziki, ya rufin asiri, dole ko dai dan luwaɗi ne ko kuma kawali ne ko kuma mazinaci ne in mace ce ko namiji ne. To su kuma kamar su ba su ma ku ne musu irin wannan kallon, ko dai ku ba ruwanku, su ne dai suke da irin, dinda ka haka misali ai na ce ma ta zo jiya karmasau tana yan abubuwa, tana rairayanta na batsa dan a ganta. To yau kuma sai gashi ita ma tana takamar har ta ringa dan irin vibes haka, irin ta sai mota ta fanta ma ta shigo gari. To ko su kadai suke muku abin da so gane, sai ka tambaye sana'ar ta. A sana'ata ba mu dai taba ganin kamar abin da yake faruwa shine, kai dai mun san kana da kamfani. Abin da yake faruwa shine duk da akwai wannan kamar da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi wuce. Kwarai kuwa haka ne. So amma
wannan misalin ba zai ba damar cewa a yarda da cewa wannan yarinyar daga zuwanta mu dai ba mu san sana'arta ba. Sau da lokacin da ta fara wani abubuwan ma mun santa saboda mun ma taɓa mun taɓa sata a fim. Ok, to ko dai wacce magana zai zan tabbata mun taɓa irin sata a fim da muka gane cewa mu fim mutane ne masu tarbiyya a ciki, masu nuna da a mutane abin da yake daidai da abin da ke ba daidai ba. Sai muka gano cewa ita wannan ba mace bace mai tarbiyya, to mu kuma ma tafiya da wa'inda ba su da tarbiyya. Duk wanda mutum ka san akwai mutumin da wani abu, akwai mutumin da zai iya shigo ma jiki ko ya shigo ma masana'anta ko shigo ma abin da kake yi, ya zo ne akwai abin da yake so ya cimmawa, ka gane shi wannan abin da ya zo ma dan shi na sana'a, kai da ka dauke shi sana'a ya zo jikinka, to shi ba sana'a ya dauke shi ba, ya zo na kila wani abu ne wanda kake yin sa duniya take gani, a ya zai ya shigo wani abu ne ya cimma manufa kaza a ransa, kila manufan nan tasa a ransa ba mai kyau ba ce, ka gane shi kuma harkar fim wani abu ne wanda yanzu kana yin sa in Allah ya sa maka albarka duniya ta karba, za ka dinga samun abubuwan da ku taɓa tunani ba. To sai su kuma su shigo su amfani da wannan damar, ka gane sai su fara irin wayannan abubuwa. Ok, sai su fake da guzuma su samu karsana su make ta. Da muka gane cewa ita ba yarinya ba ce mai tarbiyya, sai muka aje ta muka daina sata a fina-finan. Za ta jawo muku jallu-jallu. Za ta jawo mana jallu, saboda mu duk macen da gani muna sata. In har daga sakin zo ba da maka jin gama duk mutumin da ake sashi a yanzu ba a sashi ma da sai da sanin iyayen shi. Sai ka kawo mana babanka da wani naka mun gani ya tabbatar mana shi shine babanka, shi ya yarda da izininka da saninka. Kai shine amfanin hukumar ta tafi na gida. Saboda kar ma wani ya zo ya ce an sa masa ɗa ko ɗaya ba da izininsa ba. Ko ɗaya ko ba da izininsa ba. So in kika zo za mu tambaye ki waye muka. Bari ka jin gaya maka akwai yaran da suka zo suna son wannan abun. Ni an kawo iyaye na bogi ba mu sani ba muka sa sabi. Ko matar da aurenta. Muka sa su a fim sai daga baya ƙarshe ma yaron yan unguwanmu ne, ita yarinyar ta zo muka sata a fim ta kawo mana iyaye uba da boki na ƙarya suka zo aka yi mata rijista aka yi komai da komai, sai da kawai mijinta kawai wata ya ganta a fim. Subhanallah. Ko fim din nan ya shafe na ciki, kawai sai abokin sai ce ai kaza aka nemo zai yi wani hayaniya muka ce ai kai ka bar shirin ta dani. Ta yaya za ka zo tun farko baka san matarka tana fita ba, har matarka ta fita da tafi wajen yan fim ta ɗauko iyayen ƙarya a yi mata rijista a yi waye a sa ta a fim, kai duk kana ina. Sannan da a gaya mai wasu abubuwa ya gano abin ba da ka muke yin sa ba, abin a ilimance muke yin sa da tsari muke yin sa. Shi ke aka samu matsala da yadda aka to zan kana magana wata murja kunya baka ji sunanta ba. To ai ba ita kadai ba, tunda suna da yawa. Akwai wata ba biyana take kuwa, ita ma dai kamar din naga suna kamar ita ma an ma dauke ta aiki a Hizba ne kamar nake gani, duk dai naga tare ake ta kuma kamar wani yaro Idris mai wushirya kamar ai ba dadewa ya gama jawabi a kansu. Ne ban san dai me suke fitowa ba, yana cewa da wushirya haka yana wasu barkwanci amma dai na san kamar ya kafe hotonta a farko, kuma kamar dai duk uzurrukan kenan. Ka san barakaji shi fim akwai mutanen da suke zuwa cikinsa in sai ga ba su samu karbuwa ko kuma sai ga abin da suke so din ba su samu ba, sai su koma gefe su dinga fata shi. Oke, a fasa kowa ya rasa. Kawai a fasa kowa ya rasa. So shi kuma fim Allah ya masa albarkar da yake cikinsa. Barakajin gaya ma kai ni zan iya cewa ko gwamnatin tarayya ma ta kai ba da aikin yi ba. Ko gwamnatin tarayya ba ta kai ba da aikin yi ba, saboda an sun san waye mu, sun san mu su waye mu, sun sani ba sani ba. To Malam Ali ko in ce ma Malam Ali Diman, mu koma ya kuma kuke ganin misali in an daki jaki a daki taiki a dawo a tsayuwar gwamin jakin.
kana ganin cewa karfe ɗaya yana amo koko dai su ma yan fim ɗin akwai tasu matsalar da ta sa har mutane suke da irin wannan damammakin a kansu ake ta surutu. A'a ai shi dan adam ba za ka rasa shi da matsala ba. Kowane mutum yana da matashi matsalar da a matsayina na dan fim ba zan ce ba ni da matsala ba, ina da ita. Ba wanda bai duk duniyar nan ba wanda bai da matsala, mutum ɗaya ne bai da matsala duk duniya. Har shi ba a sa ma wai misali nake gaya ma, misali mutum ɗaya ne duk duniyar nan baya kuskure mutum ɗaya ne duk duniyar nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk wani da ya zo bayan shi mutum ne ya kuskure ya kashi a gindinsa. Don in ce ma ba mu da laifi ko muna da laifi bai wata so, saboda dan adam ne ni. Duk yanayin da zan yi na kiyayewa na wata sai na yi abin da ba daidai ba, na sani. Duk yanda zan yi wata sai na yi abin da ba daidai ba. To kana ganin su yan fim wani mataki ya kamata su ɗauka na daidaituwa al'amura a matsayinsa na su ma mutane ne cikin al'umma, kuma suna da iyali, suna da zuri'a, suna da kowa da kowa, gashi kuma yau a hau mambari a tsine musu, gobe a yi magana da su a magana a kansu a masallaci, jibi a kan hanya wani ya tsine musu, a hau social media a tsine musu. Na tabbatar zuri'arku da 'yan uwa da abokan arziki ba sa jin daɗi. Amma ganin ka wani mataki ne ya kamata su ɗauka da zai kwantar musu da hankali kuma su ci gaba da yin aikinsu kuma su ƙara inganta shi fiye da haka? Wannan matakin da za mu ɗauka shi ne misali, kai ne da kayanka, ko in ce kai ne da kayan siyarwanka, sai yau ka kasa wannan abun, ko yau ina sai da wannan hular ta kaina sai na kasa ta, sai na kasa yau na fito ita ta ƙare, gobe na kuma siyowa na kasa ta ƙare, jibi na kuma siyowa na kasa ta ƙare. Ai ana son abun ne yasa ake siya, kuma ila abuna mai inganci ne mai kyau, ila shi sa kullum in na kasa ake siya, ka gane. To ban ga dalilin da na yi kwana 1, 2, 3 duk in na kasa kayan yan sayarwa a ran na hudun sai in ce wanda ya zo siya sai in ce a wani barin tsaya ƙara gaya ma ingancin wannan hular ba shi da bukatar, kaya shi ke sai da kansa, ba shi da bukatar sai na tsaya na ce bari ƙara gaya ma ingancin wannan hular dan gobe da ai tun da ya siya yau gobe ya siya jibi ya siya to abu na mai inganci. To baka ganin kuma ko ku ana yi muku misali ne da dankali shakushe, ana cinka ana zagin ka? Hakan muke damawa, hakan muke. Za ga akwai wanda za ga muna zaune gun mu suka zo suna gefe, amma da kayan magana kai me kuke anan sai ka je ka Allah gaba, ko kuma irin wani me kake anan, wallahi na zo nan, ko ka zo ganin yan din ha Allah ne zan zo wai ina zan zo gani ko mu din ya zo gani, wallahi mu suka zo gani, ka gane. Ko kuma ka ga irin yaran nan ko irin mutane, ya ga mutum ya zo ya fim ɗin ka yana kallo a gida, ko kuma yana son ya kalla fa, amma irin yana cikin kallo wani me kake kallo ne Hausa fim ɗin ka kalla, Allah kiyaye mazan da shi a gwaran kalli Najeriya fim ba ko India, ba gwaran kalli Najeriya fim ba ko India ko America mazan da wani Hausa, kuma duk duniya abin da ya so ya kalla shi irin shi. Ka ce masa yana tare da ku yan fim irin ya kai kawai kaga an san da shi sai dai faduwa ne a wajen shi, ka gane. Sai dai shi kawai shi yana son mu amma abin yana boyewa, to ai gwara ka daina son nan waya bi. Ai duk abin da kake so ai ka fito ka bayyana shi duniya da sani. Sannan kuma bari ka magana da kake cewa ana magana akan mu malamai, ana huduba a mumbari, ana waye wallahi tallahi ina ba mu shawara mu yan masana'antar Kano, mutanen nan ba ta taɓa sama ba har abada, wallahi ba ta taɓa sama ba. So don haka idan ka ce kai dole wai kai dan fim sai ka tsaya ka fahimtar da wai in can mutanen akan cewa ka nuna su cewa kai nagari ne ko ba nagari bane, ba ta wanka. A cikinsu akwai wanda zai maka hisabi ne? A cikinsu akwai wanda zai baka wuta ko aljanna? Babu. So kawai kai a ranka ka sa yaƙini abin da kake yi kana shi ta kasi kuma don Allah kake yi. In dai ka sa a ranka yaƙini da kasi kake kuma don Allah kake yi, kuma ka yarda da abin da kake yi mai kyau ne, kawai kai abinka. Ba ruwanka da sai ka tsaya ka fahimtar da mutane cewa abin da nake yi fa mutane ina so su gane mai kyau ne.
abin da nake ina so mutane su gane mai kyau ne, ba ka da wannan, bai kamata ka tsaya kana bata wanka lokaci haka ba. Kai ba kai kake abin ba, yawan abin nan da kake in ba mai kyau ba da mutane ba su ba. Sana'a kake, ni sana'a nake kuma zancen ka ce wai ka na ji wasu na wai ka in ana mutum interview ana ce masa wai fim faɗakarwa kake ko ni faɗakarwa nake, akwai faɗakarwa a ciki. To dama wasu mutanen kun an tambaye su ko tsoro ne ko kuma rashin gane abin ne ko ya aka yi ko fahimtar su ce sai ka ji mutum yana tsoron ya ce akwai ya iya samun faɗakarwa a ciki. Wai me faɗakarwar ne, ba abin da ya isar da wani sako ba kuma sako na addini ko na rayuwa shine ko na rayuwa. To sai mu ji mutum yana ta kokarin fita cewa a cikin kowace sana'a kamar da aiki akwai addini, akwai al'ada, akwai rayuwa. To kenan kana ganin kuskure ne mutum a tambaye shi ya dinga dan ja da baya yana guduwa? Kuskure ne. Tsoron me kake jin tsoro kana sana'arka kuma kaya da wannan sana'ar da kake yi, ko a ranar gobe kiyama kaya da Allah ya tashe ka kanta. A rayuwa ba wanda bai san ci gaba. Na'am. Ka fuskanta in kana wannan sana'ar Allah ya kama wani abin da ya fi wannan, zaka iya bare koma wannan. In kana wannan zaka iya bare koma wannan, saboda Allah bai ce in ka kama abu ɗaya da shi zaka dawo ba. Amma ni ina tabbacin ni abin da nake yi mai kyau, ni har kafin abu na mai kyau, ni kuma faɗakarwa nake yi. Da haka yin akwai kurakurai amma dai kai ka gamsu kana iyayenka wajen kyautata aikinka. Yawwa, in akwai kurakurai akwai. To me babu kurakurai a ciki? A koyarwa ma zaka buɗe littafi kana karantawa, a ciki zaka ji son zuciya a ciki. Qur'ani da ka buɗe kana karanta shi, malami ya buɗe yana karanta shi, amma zaka ji akwai gurin zaka ji ya sako son zuciyarsa a ciki. Ba gashi na abin da muke fama ba kenan. Daga wannan ya fito ya buɗe ya ja aya yayi waye kuma alhalin abin da ya san ya faɗa a ransa ya san cewa son zuciya ce. Ya san shi son zuciya, ya san ba haka abin yake ba. Amma kawai zai tafi kawai bukatarsa shi ta biya ta rayuwarsa ta abin da yake so. Da haka ne fim sana'a ce kuma faɗakarwa nake yi, saboda a fim muna musuluntar da mutane sun musulunta a fina-finan mu ban san iya adadin su ba. Alhamdulillah. So duk yau ko ba fim kake ba, yau aka ce ga wani ya musulunta sanadiyar ka, wannan karamin lada kake da shi. To har a ce ga wani abu da kake yi wanda ta sanadiyar wannan abin da kake yi wani ko wasu sun musulunta sanadiyar wannan abu, sai ka ce ba da kyau nake yi ba. Wallahi ba kai sawa. Sannan ina ci da mutane, ina sha da mutane, ina ba ma cikin 'ya'yan masana'antar mu ba, ko mu da muke cikin masana'antar, za ka je kai sana'a, ka je akalla mutum nawa ne a ƙarƙashin ka, akalla kana da mutane a ƙarƙashin ka sama da mutum nawa, za ka ba su aikin yi su samu, sai su da iyayensu, in masu iyali ne zai su da iyalansu da 'ya'yansu da wasu abokan arziki ma, har kama ba wani gudunmawa, har kama je ka je ana neman taimako ma ka je ka taimaka. Nawa aka yi? To shikenan duk waɗannan irin abubuwan alkhairan da ke ciki ba a faɗo su sai abin da ba daidai ba. Wannan ba a yi mana adalci, ba a yi mana adalci. A garin nan ko in ce a ƙasar nan muna da 'yan siyasa, muna da duk wasu mutane da kake gani muna da su a garin nan, kowa akwai tashin da jirgin sa. Me yasa ba a magana su sai mu? A 'yan siyasa ba gurbatattu ne, a malamai ba gurbatattu ne, ba za a faɗa ba. Dole mu faɗa, ba wurin da babu gurbatattu a ciki, babu su. So don haka wannan kawai rashin adalci ne da ake mana. Kaga kuma mu yanzu abin ma da muke tunani za mu fara ɗaukar mataki wallahi. Na rantse da Allah ba za mu yadda mu zo mu zauna muna sana'a mu muna ci da iyalanmu da iyayenmu da yan uwanmu da abokan arziki muna taimaka bayan Allah. Kawai ka zo kana wasu maganganu da ba daidai ba akan mu. To mu muna kira ga mutane wanda shi faɗakarwa ka faɗakar, wa'azantarwa ka wa'azantar. In ka ga ana abin da ba daidai ba, ai ba kan mimbari za ka hau ba ko ka wani waje ka zo kana kira mu ya kamata ka yi. Kira ya kamata ka yi. Wani mun ga kuna abin da ba daidai ba kaza. Amma ba wani mahaluki da in ya ga mana abu zai tashi ya neme mu ko ya nemi kungiyoyin mu ya kira mu. In ma malamai ne, in wasu manyan mutane na ƙasa, in wasu attajirai ne, wasu kira ku ce kaiwa ne. Abubuwan da kuke akwai guri kaza, akwai abin da mai kun yi a fin kaza, wannan abin ba daidai bane, mata tarbiyya ne, ba daidai bane, ya kamata ku gyara, ku daina kaza ku daina kaza. Amma ba kwa kira mu ku gaya mana, mu ne ma muke kai kanmu wajen ku, muka kai kanmu wajen su ko malaman ko 'yan siyasa ko masu kuɗi ba sa sauraron mu.
ba sa sauraron mu saboda ba ku kai ba ko ni nan na taɓa yin fim da ɗauka na kai ma wani malami wajen faɗi sunan shi ba a Kaduna muka je da muka je aka sa fim aka kalla aka yi abin da za a yi ƙarshe abin da ya ce to ba damuwa zai haɗa mana zama za a zo a yi waye a gan mu a yi magana a san da za a yi a dinga gyara masana'antar ana gyara abubuwan da za mu tun da aka baro muka bar wannan zaman muka bai ƙara neman ba in muka neme shi ma ce mana yake bai da lokaci in muka neme ce mana yake bai da lokaci. To ko ku ba ku je masa da komai bane kun je da iya fim ɗinku ne kawai ya muku aiki? Ya yana malami a matsayin mu nan mabiyansu yana malami mun yi wani abu da suke kallon cewa ba daidai ba ne mun ɗauka mun kai musu don su kalla muna fa da hukumar ta tafi idan muka yi hukumar ta tafi nan fa masu ilimin addini ne a gurin ka san me amfanin su idan kai fim ka ɗauka kai su kalla su ga menene bai taɓa addini ba fim nan bai taɓa maka addini ba bai taɓa maka al'ada ba bai taɓa maka yaren nahiyar da kake ciki ba idan duk ba ko ɗaya ya su maka kaje ka tafi kayanka a duniya kowa ta kalla amma aka samu ɗaya daga ciki duk fim ɗin za su ce ka je ka cire wannan abu ko ka je ka gyara wannan abu duk muna da wannan ƙungiyoyin fa amma duk da haka za mu tashi a gina mu je mu bi su malaman mu ce musu gashi amma Allah ba sa fahimtar mu tunda ba da kuɗi muka ji ba shine hikimar kawai ba na ce maka babu dukan a ciki babu wanda ba za mu je saurare mu dan Allah ba amma ba su da yawa ba mu san da za mu samu su ba kuma in an ga mun yi sai a neme mu a kira ai shi fim ɗin Hausa gidan kowa yana ciki ba wanda babu fim ɗin Hausa a gidansa kowane irin malami ne kai akwai ana kalle babu to idan ka aga wani abu kuskure kiran mu ya kamata kai ba ka mun bari ka ta zagi ne saboda ne to mu irin wannan gaskiya ba za mu yi da shi ba dan abin ya fara wuce gona da ni ka zo yau ka hau kan mimbari ka yi kuɗi ba a kanmu da kake ce ma mutanen kenan da kake so ka gaya wa mutanen cewa mu yan wuta ne ko kuma mu ba rahamar Allah tare da mu idan mu aga dan fim a bige shi haka kake so ka ce musu haka ne mana ka hau kan mimbarin juma'a ka ɗauko huɗu ba kana magana akan yan fim sun yi kaza me kake gaya wa mutanen tunzura su kake kana so ka tunzura su ne su zo su yi abin da wani wasu sada hargitsi a gari bayan kai da kawo kan mimbarin juma'a baka kira mu ka zauna da mu ba ka ji dalilin ne san kai kaza to amma malam Ali ai su irin wannan malamai suna hawa mambarin su ba tare da neman izinin kowa ba saboda su malamai ne iyayen al'umma ne in sun ga gyara kawai za su je su karanta su kuma faɗi mai laifi su faɗa masa laifinsa mai kuskure a faɗi kuskurensa in akwai azaba a tsoratar a game da azaba in akwai nusashewa ta wani abu mai daɗi da ake fata ga wasu mutanen kirki shi ma a faɗa Allah wai me yasa kake ɗaukan littafi ka tafi makaranta ne saboda in koyo karatu ba in haka ne ka zauna mana ka ce kawai za ka haɗa karatunka a wazukan da kake ji a gidajen rediyo ko a wayoyi ko a wannan abu ko kuma idan yau makarantar boko karatun boko kake so ka yi sai ka ce ba za ka je makaranta ka ɗauki karatu ko za ka ɗaya kawai in ka ji wasu na yi ka ɗauka ka tafa za ka iya karatu haka ba za ka iya karatu haka ba to can gurin wani guri ne ke ɓaɓɓe wanda za ka je sanda ka je kai karatunka na firamare sakandare waye sauransu wani ma in bai san ina ka je kai karatunka ba sai ka faɗi to me yasa aka yi shi a cikin sirri ne ai ka je a makarantar ma an ka je ka shiga aji kake shiga ajin nan akwai iya adadin ɗaliban da ke cikinsa. Na fahimta dai kuna son in an ga wani abu kafin a yanke muku hukunci a tuntuɓe ku a ji matsayar ku akai ko a ji fahimtar ku ko makamancin haka ko kuma a yi muku gyara kai tsaye a ce ga abin da za ku gyara. Haka ya kamata in an ji mun yi wani abu an ga mun yi wani abu daidai ba sai a kira mu in ba mu gyara ba ne kuna da hujjar da za ku zo ku magana akan mimbarin juma'a kuna da hujja. Kun kira mu ba mu kun kira mu mun wannan kuna da hujja ku zo ku mana duk abin da kuka dawo a matsayin ku na malaman iyayen mu. Alhamdulillah to malam Ali da me zaka rufe mana kawai abin da zan faɗi na ƙarshe anan shine a rayuwa mu dinga junan mu adalci a rayuwa mu dinga sawa a ran mu cewa mu 'yan adam ne muna kuskure ko ba wani mutum da baya kuskure
in dai mutum ne wadda uwa da uba suka ɗora suka yaba, ina kuskure a rayuwarsa. In kaga abu, in za ka iya faɗakarwa, za ka iya kira ka yi nasiha a kai, ka kira ka yi. In kaga ba za ka iya kawai kai shirin ka yi. Dan an ce ma wani zumin shiru ibada ne ma. Idan kaga abu kaga cewa ba za ka iya magana akan shi ba, kawai ka dawo shi. Kaga za ka iya magana kuma akai kai. Saboda tunda ni ban yadda, gaskiya ban yadda ni baka kira ni ka nuna mun ba daidai nake ba, sannan ka ji kana gaya ma wasu ba daidai nake. Daidai ne ka kira ni ina awa daidai ba, gaya mun wani kana awa daidai ba, abin nan da kake ba daidai ba. Ni baka gaya mun ba, ka ji kana gaya mun. To me kake nufi? So don haka ni abin da nake so a kullum a rayuwa a dinga yi mana adalci, a dinga mana adalci. Kuma gaskiya irin wannan mun gaji, saboda mu ma fa 'ya'ya ne, mu ma muna da wasu, mu ba haka muke ba, mu ba kana zama muke ba. In a ƙure mu gaskiya abu ba zai haifi ɗa mai ido ba. In a ƙure mu gaskiya abu ba zai haifi ɗa mai ido ba, saboda mu ma 'yan ƙasa ne, kuma ƙasa ta baka dama kai abin da ka ga dama. Ƙasa ta baka dama kai, tunda shari'a ai ba shari'a Allah ke. Constitution na ƙasa ya baka dama kai abin da kake so. Kuma da ni da kai da su da kowa, da malamai da wanda ba malamai ba, da yan kowa ya yarda da wannan, kuma yana bi a kai dole. Saboda ba da zai, don har ba za ka iya gyarawa ba, kawai ka kiru ka iyali. Wannan shine kawai. To muna godiya Malam Ali. Allah sa wata rana in mun neme ka mu ƙara samun lokaci irin wannan yalwatacce da zaka ba mu amsoshi kuma ka faɗa mana ra'ayinka a game da matsalar da muka ƙara zuwa da ita. Insha Allah. Jama'a kamar da kuka gani mun tattauna tsawon lokaci akan wannan matsala da take damun wannan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, tare da producer, executive producer, director, kuma wani lokaci ma jarumi wato Alin Duman. Mun gode.